Lafiya ko? Lafiya ko ka dawo yanzu? Me yake faruwa? Akwai matsala. Me yake faruwa? Still now, sai da ta tabbata an rufe bankinmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga, zauna. Kai haƙuri ka zauna. Ka zauna. Kaga, don Allah ka kwantar da hankalinka. Kuma fa mai wucewa ne. Ai baki san damuwa ba. Ba iya rufe bankin ma shine matsalar ba. Still now yanzu bayan an rufe bankin, EFCC sun rufe dukkanin wani account ɗinmu ba zai yi motsi ba. Wai har sai sun gama bincike a kai sannan. To waye san how long da za su ɗauka suna bincike akan ainihin account ɗin bankin, waye san how long? Mutum ya yi yaya da bukatunsa da na 'yan uwa. Ya haƙuri. Insha Allah Allah zai kawo mana mafita da gaggawa insha Allah. Ka san ba na son ganga cikin tashin hankali. Ni ma sai nawa hankalin ya tashi. Ka yi haƙuri. Ka ɗan mun marshi to. Ko kai fa? Bari in je in haɗa maka ce ko? Me faru? Sajo! Sir! Arrest him! Yalla bai menene me faru? Shut up man! Lai gaskiya Keep quiet!
Allah na yi tausali da sunayen ka tsarkaka kuma da a shawawa ya Allah. Ya Allah ka kubuce ni. Malam Jaji, ya hankali. Domin ita hukumar 'yan sanda aiki wajen tabbatar da mai Wai na zaki ne kike ta sauri haka? Mama dama na fito a gida ne? Sai ni tunanin yau zan kai dare a gurin aiki. Shine nace bari in fara biyowa nan kafin in wuce gurin aiki. Ko wani irin aiki ne? Ya za a ce su shugabannin naku ba san mata aure ba? Ya za a ce matar aure ta rika kai dare a wurin aiki? Wannan abin ai babu tsari. To ai shi dare lokaci ne namiji. Ka tsaya ka kula da mai gida ka dafa mai abin da yake so ka mai abin da yake so. Amma baya cikin ƙa'ida a ce wai a tafi wani aiki da daddare. To mama ya zame kuma ma idan muka kai dare suna kai gidajen mu gabaki daya. Dama wai ciwon ciki hanji waje. Amma dai abin da ya babu daɗi wa mahaukaci ya tuka shi bai kamata ba. Yau mama ina son da ma tambaye ki me babu a cikin gidan nan? Komai da kwai. Akwai shinkafa, akwai taliya, akwai makaroni, akwai kuskus. Da doya nan duk da kika kawo suna nan. Har da su magi da mai duk akwai wallahi. A'a, to, ai haka? Masha Allah la quwwata. To amma da kada. Na ga wata yayi sai su kwana nawa wata ya kare. Ina kika samu wannan kuɗin da kika kawo? Mama kenan to mama dan wata ya je ƙarshe kuma sai a rasa aban kashewa? Haka ne. Ai ba za a rasa ba. Sai dai in ce Allah ya albarka, Allah ya ƙara buɗe. Amin mama. Na gode wallahi. Sai na dawo mama. To Allah ya ƙara buɗe. Allah ya tsare. Ai wani rana aka ce kuma kana gudu mai fuka yar. Allah mun gode maka. Sani da hutawa. Hutu kuma ko aiki? Kin dawo? Na dawo. Amma ya na ga yau kin dawo da wuri. Me faru? Na gama recording ɗina ne, to sai kuma na tuna ina da patient a gida na ce gwara in tafi. Gaskiya kin kyauta matuƙa. San da zuwa. Yau. Ki san me? Ina matuƙar da na sanin da na tsinci kaina a ma'aikacin banki.
ba don komai ba saboda gaba ɗaya aikin banki ba shi da fico. Ba wani fico a aikin banki. Ba kamar aikin gwamnati ba, wanda zai zama idan aikin gwamnati kake kana da pension, kana da gratuity ko da bayan babu aikin za ka dogara da wannan. Amma gaba ɗaya yanzu ga abubuwa sun zo duk sun dagule min sun rikice min, wallahi da na sani nake. Kaga, ni fa bana son irin wa'annan maganganun da kake tun ba yanzu ba na maka magana a kansu. Ka daina, ka sa wa zuciyanka salama, ka yi haƙuri. Abin nan ba fa kai kaɗai ya faru da kai ba, ba kai kaɗai ba ne, amma ka zo ka hana kanka sukuni, ka sa zuciyanka damuwa. Yanzu sai wani ciwon ya zo ya same ka fa. Ka daina dan Allah. Ai abin ne na tsaya na duba waye ni. Na duba waye ni a ɓangaren ƙwaƙwalwa. Na duba waye ni kai tun ina nursery school, na duba wai waye ni, waye Nura ne, wai waye. Sai in ga kawai ai gaba ɗaya ni cutar kaina ne da na dankafe kaina a guri ɗaya. Bari fa in gaya miki, ni tun daga nursery school har izuwa na gama masters dina first class nake ɗauka. Tun da na shigo haka ake rikici da ni da a makaranta da waye kowa kowace shekara sai na ɗauka. Mutane suna ta tunanin cewa wai kamar abin daga Allah ne. Allah. So akwai ƙwaƙwalwa su shine nake ta tunanin cewar ya aka na dankwafe kaina a wani aikin banki. Ni ko yanzu idan na je neman aiki sai dai a duba waye ni a kalli kwali na abin aiki, don duk wanda suka ɗauke ni aiki shine abin da ake cewa wai mai talla shi ke da riba. Su za su ci riba ta, ba ni zan more su ba. Sai dai su yi amfani da ƙwaƙwalwa ta kawai su samu abin da suke so su samu. Wannan ke dai bari kawai, akwai ƙwaƙwalwa fa, ni na sani. Kaga, sama ka san ba zai yi ba a haka ko? Dole ka fita ka je ka samu aiki. Kuma ba zai yiwu ka ce ka je neman aiki daga zuwanka ka ce za a ɗauke ka ba. Ba zai yiwu ba. Amma duk inda na je sai dai su duba darajar kwali na saban aiki. Ba wai dan wai in je wani durƙusa musu kamar yadda sauran masu neman aiki suke zuwa ba. Sai dai su duba waye ni, su kalli kwali na, su ga ƙoƙari na su ban aiki kawai in taimaka musu. Dan su zan taimaka. Ka aje wannan lissafin naka, saboda yanzu wannan lissafin kai ba shi da wani amfani. Yanzu me zan dafa maka? Ki sani yanzu abinci ba wani shiga yake ba. Kawai ɗan tea da ɗan samun kofi da madara. Ya isa. Shi kenan to, bari in shiga ciki. Gangar jiki Hajiya Fatima. Na'am, Ya gajiya. ya gida. Lafiya ƙalau da Ya kokari. alhamdulillah da Insha Allah kwanan. lafiya ƙalau. Haidar ka gari halin da abokin kai ke ciki. Kullum ba shi da aiki sai tunani, daga tunani sai tunani. Kullum abin da muke fama da shi a cikin gidan nake ne, ko kuma ya je ya kwaso takardu da kwamfuta ya zo ya zauna a falon nan ya ta famar lissafin iska. Dan lissafin iska ne tunda yanzu ba amfani zai masa ba. Wayan Hajiya Fatima gaskiya makasudin zuwa na gidan nan kenan. Saboda abin yana damuna matuka. Ba zai taɓa yiwuwa a ce magidanci kamar Nuruddin a ce yana zaune babu aikin yi. Abin bai kamata ba. So yanda mutum yake rayuwa dama akwai lokacin da jarabawa ta kan iya zuwa ta faɗo masa, wada mai kyau ko mara kyau. So a duk yanda ta zo mana a matsayin mu na musulmai mu ɗauke ta a matsayin mai kyau. Saboda Nura bai kamata a ce har yanzu kana zaune kana tunanin kana jiran wa'innan mutanen. Kuma kin ga ishu nasu na banki, na yi duk iya binciken da zan yi ko da za a samu wani rangwame. Abin gaskiya ba na kusa bane. Kuma abin da ma ya fi damuna yanda aka dakatar da akawunan su gaba ɗaya bayan wasu. Da haka Nuruddin zama gida haka ba zai yiwu ba. Tunani kaɗai ya ishe ka.
ya kamata a ce kana fita waje kana dan binciken waɗansu ayyuka ko da yayanne ne suke. Ka tuna fa kai mai gida ne kuma nan gaba uban waɗansu za ka zama. So matarka ita ya kamata kana kula da ɗawainiyar ta ba wai ita ta tsaya tana kuma ita ta control ɗinka a matsayin ta na mace ba zai kamata ba Nuruddin. Haidar, yanzu idan aka ce maka ka fito da mai qualification dina a garin nan zaka iya? Ka ji irin abin nasa ba? Kullum da ka taɓa sai dinga maka magana kwali. Nura, abin da nake so ka gane. Na sani cewa a garin nan samun mai kwalinka akwai wahala. Amma ka sani cewa zamanka haka ba zai yiwu ba. Gaya masa dai. A matsayinka na magidanci. Kaga Allah ya wadata ka da mata mai hankali. Wadda har kasantuwar halin da kake ciki yana damunta. In ba ta da tunani ba za ka samu haka ba. Kaga ko dole ne in yi frauding da qualification dina. Yes, of course. I'm really proud with my qualification. Ina yawan faɗan wannan. Duk inda zan je in yi aiki, ina tunanin sai dai su ƙara da ni, ba magana ne in ƙara da su ba. Saboda abin da nake so ka fahimta shine experience ɗin da yake kaina ba ko ina za ka je ka same shi ba. So don haka ina alfahari da wannan experience ɗin da nake da shi sosai. Nura, abin da nake so ka gane, na fahimci inda ka dosa, amma mu miƙa mu Allah lamuranmu. Ka yi amfani da damar da take a hannunka. Duk abin da baya hannunka labari ne. Yanzu ina amfanin kwalin naka da kaji. Akwai abin da ya tsinana maka a gidan da kake zama. Tunani ne kake na banza da wahi ka wanda ba shi da amfani. So abin da ni nake gani ya fi, akwai kamfani ma da yanzu haka ina kokari ina bincika maka aiki a wajen. In Allah ya sa an dace kaga kana iya zuwa ka fara kai managing da shi. Amma da Allah ka daina wannan tunanin da kake akan wai kai kwalinka ya fi na kowa. Eto, idan za su bani DJ, I can manage it. Wannan ba wani abu ne. Ka ji halin nashi ba? Ai ba zai taɓa canzawa ba. Kana cikin gida a zaune ake zai same ka ne? Ba zai yiwu ba sai ka fita ka je ka nema. Ajafat zai canza. Allah ya sa. Abinda dai nake ina neman wani alfarma a wajenki. Zan fita aiki, in na dawo Allah zan dan dinga zuwa ina ɗaukar shi, ina da ya dan dinga fita yana iba ke yana dan samun kewa a waje. Kuma za mu dan ci gaba da bincikawa mu ga abin da Allah zai yi. Insha Allah ba zai gagara ba. Ba damuwa Haidar. Mun gode sosai da wannan. Okay, so. Mun je ta fama. Mun gode. Gangar jiki Kuma? Sorry, guys.
Wake san wani abu da yake damuna kuwa? Maganar kudin haye gidan nan. Kin san yanzu bai fi saura wata 3 ba in sake biya kudin haye gidan nan? Kin san wancan karin ma ke ce kika cika 200,000 aka biya kudin hayan nan. Su yanzu ga lokaci ya gabato babu uwar asalin kudin ma, balle kuma ba ma magana cikon ake magana ba. Ka kwantar da hankalinka dan Allah. Dan Allah. Baka kallon kanka Amiru ne duk ka zama wani iri fa. Gabaki ɗayan ka canza. Shine a raina. Da shi nake kwana, da shi nake tashi. Amma dai a lokacin bai ba ko? Saura wata 3. Dan Allah dan Annabi ka daina tayi wa da kanka hankali dan Allah. Ka sa zuciyarka salama. Tunda lokacin nan bai ba, ka bar wannan magana, fuskanci abin da yake gaban mu yanzu. To amma wata 3 ina ganin kamar yau ne ba. Babu hanyar 3,000 balle 300,000. Balle a tafi kan miliyan 3. Ayyo Allah. Akwai matsala. Kaga, share mu. Idan ka gama sha kuma za mu fita. Mu zaga gari ko za ka rage wannan damuwar taka. Saboda ni wannan shiru din naka ya ishe ni wallahi. Ka zauna shiru, mutum ya zauna shiru ba magana? Bana jin fita waje zai rage min wata damuwa. Ni na fi jin daɗin fa zama na a haka saboda ina ganin kamar na fi amfanar tunanina. Ba wani amfani da tunaninka zai maka. Sai dai ma ya jefa ka a cikin matsala. Ka zauna kai ta faman tunani? Ba zai ma maganin komai ba ai. Sai dai ma ya ji ƙara jefa ka a wata matsalar daban. Ana kukan targaɗe, kaga karaya ta zo ta samu. Ka sha.
ko kwandala ce da duba kuma kin ji amana ana ta fito da kayayyaki kala kina dubawa kar a zo a yi abin kunya kaga ba wani abin kunya da zai idan mata ne muka yawo za mu fito ko kuma mun to da zuba da har mulki kake yi ba idan ku a gida ne na san ba za ka yi ba kana tun wannan tunanin naka da ka saba kuma ba haka to mu ci gaba da duba Kai, amma kuma da nan ta kyan na gaske ba ya ka gani idan na sa rigar na mutumi na? wow idan kika sa wannan rigar akwai wata sarauniya da ake cewa African Queen sarauniyar Afirka kenan to haka zaki zama a cikin wannan rigar Za a sha kyau. amma kuma sai dai tsiya ba mu da ko kwandala seriously wannan riga idan har kina buƙatar ta sai a baki ita kai samu tare abokina a bawa rai abin da ya so kasa irin wannan dan goye-goyen ba na dawo kamar saurayi gaskiya ne akwai kansu biyu suna son su ga fuska galgal gaskiya ne wajen san ku suna siya zarki sa yawa ka yawa thank you yawa kammala na iya fara to masha Allah yawa to shikenan zaka yawa yanzu kana ji abin da za sai ka dora bayanin da za mu saka za mu action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu ne muku barka da wannan lokaci. Da farko sunana dai na biyu AB Mabu a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Katin. Fatima dakata. Ya haka? Ya muna aiki zaki dakatar da mu? Sorry sir. Yanzu ne lokacin zuwa aiki? Sorry sir. Na dan biya wani guri ne shi yasa na makara ban shigo da wuri. Kina kirkirar abubuwa wanda ba su da ba kiyayi na laifuka a gidan nan. Ba ni da bukata. Ko wani abu yana damun ki ne?
A'a, ba komai sa. Idan wani abu yana damun ki, sai ki sanar mana sai mu miki rest. Ba ma buƙatar yanayin ki a cikin gidan nan a haka. Kin ji abin da na gaya miki? Ki wuce ciki, dama ina son zan yi magana da ke, ki jira ni. Sorry. Start from the beginning. Action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon barkamu da wannan lokaci. Gangar jiki. Yawwa. Fatima. Na amsa. Kamar da kika sani wannan gidan mafarkinmu shine kar ya samu nakasu a kullum. Shi sa muka yi kokari muka same ku a matsayin ku na ma'aikata jajirtattu domin mu dinga samun abubuwan da muke da bukata. To amma a kwanakin nan muna samun matsala daga gare ki. Kwarai kuwa. Domin a shashin ku ana kawo ƙararki. Wanda kuma bai kamata a ce ki ana samun ki da wannan laifukan ba. Saboda haka sai na yanke shawara, sai na ga ya dace canja miki wurin aiki, ma'ana mu canja miki shashi daga shashin da kike a da na editing ki koma hira da guest din mu. So hira da guest din mu kuma? Of course. Me a ciki? Wani abu ne mai wahala? Ba aikin ki bane? A'a, ba komai. Yawwa to saboda haka ma yau din nan akwai guest din mu da zaki hira da shi. Shine aikin ki na farko a wancan shashi. Kuma yana da bukata ki tsaya ki nasu. Ku yi aiki sosai. Don babban mutum ne. Kin fahimce ni? Nagode. Yawwa, dama ina ta jiran ki. Abubuwa da sun ci kurkuku. Yan uwa wannan ya bugo waya aure, wannan ya bugo waya an yi haihuwa, wannan ya bugo waya wane ne sa rana. Yanzu ga Safiya ke siya bari fatai. Wai naman gashi ma dan jaraba irin ta Safiya wani zan bayar. Shine nace dama bari shi. Kin ga yar wajen Asma'u ita ma Allah ya mata ta haihu. 'Ya'ya biyu. Kin ga dole kayan bebin nan dole a kwanta biyu ya kamata a hada da mace da namiji ne. Ga bikin yar wajen Ibrahim, ga dan wajen Nura shi ma. Kin san ba wani tumbakin aiki gare shi ba, yaron an ce sai yaya aure ne. Sun ce mu za mu haɗa ne. Dangi. To shi kuma mu ake gani da dan dalmi. Kowa mu ya zuba ido yanzu a ga yaya za a yi. Dole kuma wai a rufa da buzuwar matan malami ta yi cike shi. Mu din dai mu za mu. Mama, duk irin wannan abubuwan da bai zama dole ba yanzu dole mu haƙura shi mama. Kamar yaya? To mama kin san Nura baya zuwa aiki yanzu a rufe bankin su. Kuma ba shi da wani abin yi yanzu. So duk wasu abubuwan na gida mama yanzu ni nake yi fa. Na'am. Ban gane ba yan kudu da kare. Au. Yanzu kai ke rike da gidan ke ce mijin kenan shine mata. Masha Allah. Ki ce a tara mutane a dawo sabon ɗaurin aure. Mata ta koma miji ya koma mata. Au yanzu duk wannan aikin da ya shekara da shekaru ba uwar da ya ajiye ya zo yanzu ya zauna sai ke za ki fita ki je ki aiki ki zo yana kwanta a gada ki ci da shi. Da sake wallahi wai an bai mai kaza kai ban ɗauka ba ban lamunta ba kuma zan lamunta ba. Ta ina kare zai bi liman masallaci da rangamar raba ba. Ai ba hanya ma ba a haɗu wallahi. To mama ya zan yi? Dole mu ci abinci ai mama, za mu fasa cin abinci ne? Kuma shekara nawa Nura yana kula da ni. Sai kawai yanzu dan Allah ya jarabce shi
a rufe musu banki kawai ne ma sai in ce ba zan taimake shi ba mama? A gaskiya ne fa duk wanda ya maka ka sanya maka. Shekara da shekaru yana kula da ke miji ya fi uwa. Samun irin Nura a cikin maza gaskiya yana da wahala. Saboda ba kowa ne zai dinga barin matar shi tana zuwa gurin aiki ba. To dama barin aikin da ya miki gashi nan ki zo ya sai keke a gare ne ya san dandan. Ki zo ki je ki fita ki nemo ki zo ki dafa ki bashi. Shine ai. To in banda mutuwar zuciya kana da namiji a wannan lokacin dan an kore ka daga aiki sai mai sai ka nemi wani abin yin. Sana'a garin na wani wahala gare ta. Ije da ko mana. Ko kuma ya kasa yalo a bakin layi ai ba za a rasa dai abin da za a kai bakin salati ba. Masu tallan zare da allura da fil suke ci da iyalansu su bukatun gida da komai da shi ballantana. Oh, an saba rayuwa a AC. Ana wucewa da kuɗi ta gabansa idan miki gida yana warin kuɗi. Shine yanzu an sallame shi ya koma gare ya kwanta. To gaskiya ban ɗauka ba kuma ba zan ɗauka ba ba zan lamunta ba. Ehe, a sake lali. Wallahi sai an sake lali. Ni za a yi wa ja'irci? Kike ji dan Allah dan Annabi. Kin koma ke ce miji shine mata. Mama ki yi haƙuri. Ni fa ba na faɗa miki haka ne dan ranki ya ɓaci ba. To ban taɓa ganin dai inda mace ta ce da miji ba. Daɗin zama mai sa a ce da miji ba ko? To ba da ni ba gada a lahira. Wallahi sai an canja. Sake lami. Wala dama zan dan wuce ne sai na ce ai tunda na yi kusa da gida na ce bari in tsaya mu gaisa na san kina nan. Masha Allah wala ka kyauta. Na ji daɗi da ka zo gaishe ni. Dama Nura ko baka zo ba ma ni na yi niyyar zuwa. Wani labari na ji mara daɗin ji. Ko wurin aikin ku menene? Wallahi Hajiya abin da babu daɗi. Wallahi iyayen gidanmu ne a wajen aiki suka aikata wata murmura. To gaba ɗaya wannan dalili ya sa aka rufe bankinmu. Gaba ɗaya to ba ma wannan ba abin damuwar shine bayan rufe bankin EFCC sai da suka rufe dukkan wani individual account sai da aka rufe shi ba wani wanda ya isa ya mori ɗan abin da yake da shi a cikin asusunsa. Kuna cikin wani hali. Laye Hajjaju shine abin ma da ya fi so sa mana rai gaba ɗayan mu. Amma to Nura a shawarce dama abin da na so in je gida in gaya maka ke. A wannan rayuwar da muke ciki ba zai yi mutum ya zo ya zauna a gida ba abin yi ba. A matsayinka na namiji sai dai matarka ta fita ta je ta yi aiki ta dawo ta ci da kai. Abin kunya ya gare ana. Raini ne zai shiga tsakanin kuma ai. Ga sana'o'i nan kala-kala a garin nan. Duk abin da kaga mutum a jigace a garin nan, wallahi tallahi shi ya sa kansa. Sana'a iri-iri ga ta nan. Ko dan yalo din nan a bakin layi. Ga masu kurar ruwan nan da ake zuwa ana karɓa haya. Da kura da jarkokin gaba ɗaya a cikin su ka je ka karɓa haya. Ka je ka yi garuwarka ka samu abin da za ka rufa kanka asiri matarka ta ga mutuncinka jama'a gari su ga mutuncinka. Ga gidan biredi nan akwai wanda na sani a gidan biredi in ma baka da hanya ni sai in je roƙi alfarma su ɗauke ka je ka kama aikin biredi nan ya fi ka zauna haka. In kuma ba haka ba masu tallan maganin nan a ɗan kwando da ƴan rediyo hannu ɗaya ɗan kwandon nan. Sai a basu magana su ma su rika baka maganin nan dan abin da zaka samu. Nura ba zai yiwu a zauna a yi jugun ba fa. Magana a buɗe ne dai zan gaya maka tsakanin da Allah ni da kai babu rufa-rufa. Yadda take ƴata kai ma ɗana ne. Ka jawo min ɗan hannu. Dan abin da ake min a gidan nan yanzu gida ya dawo a bushe. Yau miyo biyan bashi a kiyama. Kicin ɗina ya zama babu komai sai ɓeraye ne suke fareti a ciki. Nura ba zai yiwu ba fa. Danginmu
ana ganin mu ne masu ɗan danshi kowa ya taso kanmu yake faɗowa. Yanzu ga can ana tuttuna ni da leɓe ana cewa na canja hali ko na haɗu da wasu sun juya min abu, kuma kai ne duk ka ja wannan abin. Magana ta domin Allah, da gidan da ɗan kilishi dambun nama, yar furata ta roba nan mai murfi, akai firji na a cike da lemuka. Yanzu duk babu, sai a kawo wuta ka ji firji yana ta ƙugi ba komai a cikinsa ko fiya wata, ba zai yau ba. A tajo a to dama da yake akan hanya nake zan samu karasa. To yaya masu dako din musu magana ko kuma in je gidan babana mai sikeli a rika baka maganin gidan mai sikeli kana talle. Dan insha Allah da zan sake zagewa to ina cewa da aje. Yau to a shawarta da Allah. A shawarta dan hannun yayi yawa da ake mu wallahi. Kitchen to madalla kitchen dina ya bushe wallahi. Na koma zan koma suya da ruwa madadin mai da sai dai makota in aka zo ki san hajiya wai ki san mana mai sai dai in ba da jarka ce a je a tsiyaya a kawo min saura ka ja min yanzu mai gwangwani ɗaya ban da shi a kitchen. Kaka ji da. Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda muke watake da sana'a sa'a. Shirin da yake tattaunawa da shahararrun 'yan kasuwa domin jin gwagwarmayar da suka sha a rayuwarsu. Baƙonmu na yau shine Alhaji Khalil mai kusa. Alhaji Khalil, mu ne maka barka da zuwa. Nagode. To Alhaji Khalil, muna so mu san irin gwagwarmayar da ka sha a rayuwarka har zuwa wannan matakin. Amma kafin nan muna so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka. A farko dai kamar yadda aka sani sunana Alhaji Khalil mai kusa, wanda ni haifaffen garin nan ne. Na yi karatuna na Islama da kuma na zamani, bayan sannan na tsunduma harkar kusa ka'in da na'in, wanda a nan ne na samu asalin sunana. Bayan nan kuma harkoki suka ci gaba, na kafa kamfanin GY Global. A ƙarƙashinsa akwai abubuwa da yawa. Na buɗe sabon asibiti a yanzu haka wanda na raɗa masa suna Best Choice. Sannan kuma da dai harkoki da dama waɗanda ake ci gaba da su har yanzu. Don haka alhamdulillah yanzu dai harkoki suna da yawan da kaɗan daga ciki na bayyana a wannan lokaci. Cut! Ranka ya daɗe mun kammala. Aiki shi daɗe, ashe aikin naku babu wahala. Ai ku dai gashi har mun kammala ba? To, masha Allah. Masha Allah. Ranka ya daɗe. Amma Allah, ina kika siyi wannan leshin? Na ga yayi mun kama da leshin da nake oda. Allah sarki. Da yake ba ni nake siya ba? Mijina ne yake siya min sai ya kawo mani. Okay, to wale. So akwai compliment card nawa, wanda idan muka je mota zan ɗauka in sa a baki, saboda irin abubuwan da ka iya tasowa
ko neman taimako ko dai wani abu da su sai ki contacting dina ko? To muna godiya sosai Alhaji. Babu laifi. Na gode ne. Gangar jiki. A zahirin gaskiya ban ta Habiba, kin san ke kaɗai ce kaɗai, kuma duk garin nan ba ni da wani ko wata makusanci ko makusanciyar abokin shawara. Already kin riga kin san yanayin da nake ciki na rufe bankinmu da aka yi da muke aiki. Sannan da kuma cikin damuwa matsananciya na EFCC da suka kama individual account ɗinmu na ma'aikatan bankin saboda suna gudanar da bincike a kai. Wannan abun ya taɓa ni sosai gaskiya da ta Habiba, shi yasa na ce ya kamata in zo shawara daga wurin ki. Wai Nura, daman tun da ka bar aiki har yanzu baka samu wani abin yin ba? Baka da aikin yi Nura, ka ɗauki girman kai ka ɗora a kanka ko? Wallahi Nura, ina gaya maka rayuwar nan ka bi ta a hankali. Nura, ka sauke girman kan da yake kanka, ka je ka nemi wani aikin kai. Ban ta Habiba, ai ba girman kai ba ne. Kin riga kin san matsayin da na taka a qualification. Kin riga kin san da first class na fita. Kwalina yana da matukar muhimmanci. Ana neman irin kwalina a duniya, ba ma magana a cikin ƙasa ta ba. To amma me yasa mutane dole suke son sai na kaskantar da kaina na je na nemi wani abin da ba shi kenan ba. Ba anti, wannan ni ina ganin wannan ai zubar da mutuncin karatu ne. Kwalin kaɗan banza Nura, yau ina ranar kwalin. Idan kwalin yana da amfani yanzu ya maka amfani mana. Haba Nura, ga ayyuka nan kai ka ɗau girman kai ka ɗora kan kai, ai sai lalle babban aiki kake so. To shikenan, in ka ƙiji ba ka ƙi gani ba, in dai zan gaya maka ka ji Nura, wallahi ka ji ka nemi wani aikin, ƙaramin aiki daidai kai ka yi. Kwalin me? Kwalin banza Nura. Yau ina ranar kwalin, ina tambaya ka kayi shiru, kayi mukus da kai. Ina ranar kwalin sai an taba ka ce kwali. Akwai waɗanda kwalin su yafi naka. First class one. Ko ma me akwai wanda yafi naka? Kai kadai kake da babban kwali a duniya? Ga ayyuka nan kala kananan aiki ka rufa kanka asiri ka to fa ka san ni ba zan dau nauyin ka, in zo dau nauyin ƴaƴana ba. Ba zai yiwu ba. Kai in baka taimake ni ba, kana namiji. Wallahi tallahi Nura, babu abin da zan maka. Ka tsaya ka je ka nemi aiki, amma in ka ƙi baka ƙi gani ba, babu ruwa na. Ya mutum mai kwali irin nawa, mai qualification irin nawa, mai daraja da ake nema a duniya, a ce wani zo wani bige da mutum to ta yaya ma zan kima kin san to kwalin sai ya maka amfani. Ai ga ka ga kwalin, ka je ka ci kwalin. Ka je ka ci kwalin mai girman kai. Har yanzu dai baka rusuna ba Nura ko? Shikenan, ai duniya ce.
ga ka gata da je ka ne babban aiki ko kuma kwanan ka yasa ka zama shugaban ƙasa. A'a to Allah ya bada nasara, ai ba zan bakin ciki ba. Na ce, ni fa gaskiya ina ganin zan aje aikin nan yanzu. Saboda me kuma? To ai saboda gani nake kamar bana baka kulawan da ya kamata. Shi sa kawai na ce bari kawai na haƙura da aikin. Kin taɓa jin na faɗa? Kin taɓa jin haka daga bakina? To ni ban taɓa faɗa ba. Ni kulawar da kike bani ta yi min yanda nake so. Kina iya ƙoƙarin ki 100%. Ko ba haka ba? Yanda ke kula da ni gaskiya I really appreciate it. Kin fahimce ni? So don haka bana ganin kin gaza da wani abu akan kulawarki. Komai yayi cip da cip. To shikenan, ina godiya sosai. Amma ka san me yafi damuna? Muna ɗaukan tsawon lokaci kafin mu zauna mu yi wannan tattaunawa. In ba wuke ni ba, ba mu samu wannan dama. Kuma za ka ga yawan matan da muke aiki da su, mazajen suna complain ba sa ba su kula yadda ya kamata. To ni ma sai na ji kamar ba na baka kula yadda ya kamata, shi yasa na ce kawai bari na aje aiki. To abin da yake faruwa shi ne, ki san kowane ɗan adam an ce halinsa daban ne da na wani. So ba maki su mazan su haka suke da wannan complain ko wani abu makamancin haka. To ni kam ina ma zan ga wa'innan mazajen nasu da na gaya musu cewar kayan kamfani daban da na shago. Ni tawa matar daban take da tasu. Da abin da zan gaya musu kenan. Ba fa na son tsokana. Ta ba tsokana ce, gaskiya nake faɗa. Duk wani furuci da kika ji na faɗa akan ki to gaskiya ne, sai ma dai ƙarin abin da ya fi haka wanda na rage ban faɗa ba. Kin fahimce ni? Su wasu mazan da dama suna wannan tunanin, su amma gaskiya ni ina ganin kamar ki daban ce wacce Allah ya zaɓo aka damƙa mu ba kuma saboda in samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kai ma ɗin aini daban ne a cikin maza. Kafin a samu irin ku a wannan lokacin za a sha wahala gaskiya. Ka gani mamijina na musamman ne? Kin ji ki ko? Kin ko za ki miki fasa min kai ki sa kai na ya ƙato. Wanda zancen fasa kai gaskiya ne ya maka. To shikenan. Tunda daga bakin ki aka ji sai dai in ce godiya nake. Na ji daɗi sosai da wannan yabo da yake fitowa daga bakin kalbi. Kalbi na. Gangar jiki. Yanayin halin da naga kake ciki a gidan nan gabaki ɗaya ka hana kanka sukuni. Shine nace akwai abin da nake so na faɗa maka. Akwai wani mutum da ya zo gurin aikinmu muka yi hira da shi, to lokacin da zai tafi ya ɗan yi wa 'yan ofis ɗin mu alkhairi, kuma sai ya bada katin shi, sai ce idan akwai wanda ya shiga matsala ko yake neman taimako zai iya kiran shi. Shine nace bari na gaya maka ko za mu kira shi. Ina jin ma ko za ka iya sanin shi, ana ce mishi Alhaji Khalil mai kusa, saboda kwanan nan ma ya buɗe kamfanonin shi da kuma asibiti, har asibitin ma muka je. Shine ce ko za mu je gurin shi. Alhaji Khalil mai kusa. Alhaji Khalil mai kusa ne wani ƙaro ne wani waye ne, duk irin waɗannan mutanen ba wani son wani ma'amala da ke da su ba. Saboda kawai mutane ne ba su da wani experience, ba su da wani exposure, ba wani kwalin komai, kawai aka ɗauki kuɗi aka ba su. Sai ka rasa ma wata ya aka yi masu kai kuɗin. Kawai ka zo ka je mutum kuma ya rinka ma wani kallo. In ƙarshe ma ba ku daidaita da shi ba, kawai ka zubar da mutuncinka, ka watsar da darajar kwalinka. Kin san gaskiya ni experience ɗin da nake da shi, ina da exposure akan abubuwa da yawa da kika sani ba kowa zan iya wani zama in yi ma'amala da shi da ta danganci irin wannan abubuwan ba.
dama mu ai irin mu kawai ki ban mu ai mai dealing a gwamnati kawai yawa irin wani matsayi irin a gwamnati irin kin gane irin wannan amma yanzu wannan gaskiya ni wani tun daga jin sunan shi ma wani kalili mai kusa kawai ina kaga duk wannan maganganun ba naka bane ba nema muke yi kuma duk wanda ka ganshi yayi kuɗi ba fa a banza ya samu ba tashi yayi nema ya har kuma hana irin shi bacci ya hana kansa sukuni ya nema ya tara to haka fa kana zaune fa kuɗi ba zo same ka ba mafita ita ce mu je gurin wannan mutum shine kawai mafita haƙuri fa za ka yi mu je duk da na san cewa kana da kwalitin da duk inda ka je neman aiki za a ɗauke ka ko a ina ne ka yi haƙuri mu je amma ni abin da nake duba shi ne wancan ba na son mu je a samu matsala kaga idan ma ko magana ce idan muka je ba ka son yi ni sai in tashi in mishi magana shi ke inda kin yadda kin gamsu za ki masa bayani saboda dama ni gaskiya yanzu ina wani magana ne a zo ya gaya min wata magana da zan ji a cikin ilimi na bata dace da tunani na ba sai a samu matsala amma ba ko shi kenan to yanzu dai ka amince za mu je ko ba matsala ba iya zuwa magani yanzu ka amince in kira shi a waya you are free kisa an ce ba a kinta mutum an ce da barawo gudu ya ce kuma fa haka ne ba a kinta mutum so kira shi sai mu jaraba zuwa magani to shi kenan amma ga baki ɗaya kwanan nan ka rage walwala a cikin gidan nan yar fara'an nan ta kama da nake gani raina yi daɗi kwata-kwata ka dina ka san fa ban saba da ɓacin ranka ba da fara'anka na saba ba wani abu kai ki samu kanka insha Allah dama abin da ya kawo mu alji wannan shine mijina Nura Isa yana aiki a Sabana Bank to kuma cikin ikon Allah sai aka rufe bankin so yana zaune a gida babu abin da yake yi Okay. to a lokacin da ka zo gidan TV mu naji ka ce idan akwai mai buƙatar taimako ya maka magana Haka ne. to shine ne ce bari mu zo ko Allah zai sa a dace Allah sarki. gaskiya ne a Alhaji abin da take faɗa ni ne chief accountant general na Sabana Bank kuma na karɓi wannan matsayin ne saboda darajar kwalin da na shiga da shi dan da na fita da first class ne so kwalina yana da daraja wannan yasa na karɓi wannan matsayin na wannan chief accountant general a ainihin Sabana Bank ware kuwa so ina da kwali mai kyau sosai gaskiya To ai Malam Nura wanda yake da kadara ai baya talauci. sai Alhaji ai ni kaina ina alfahari da kwali na gaskiya I'm very proud with my qualification Alhaji saboda samun masu irin kwali na gaskiya a garin nan sai an tona sosai gaskiya Malam Nura kenan. Ba wannan nake nufi ba. Ina nufin kana da kadarar da ni da kake gani a yanzu haka bani da ita. Alhaji me kake faɗa haka ai ni Alhaji kai da kake babba a garin nan ko ina ana faɗar ka ana maganar ka ya zan ni haka a ce wai ina da kadarar da baka da ita bayan waccan kuma Na fahimci har yanzu baka gane abin da nake nufi ba. Kadarar da kake da ita ta ishe ka kai da abin da kake so kai na rayuwa. Bari ne maka uruku domin na fahimci baka gane me nake nufi ba. Akwai maganar da zamu yi ni da kai? Amma zamu yi ta ni da kai ne matarka ta dan bamu guri ko kuwa zamu yi ta nan guri?
Alhaji ai ni ai ba ni da hijabi da matata, so ni da ita we are intimate. Ka gane ba na ɓoye mata komai gaskiya. Komai kawai ba matsala kawai a faɗa kuma me a gabanta ai ba wata damuwa. Okay. Abinda nake so da kai zaka saka mun matarka. Zan aura. Dama abin da ya kawo mu Alhaji, wannan shine mijina Nura Isa, yana aiki a Sabana Bank. To kuma cikin ikon Allah sai aka rufe bankin, so yana zaune a gida babu abin da yake yi. Okay. To a lokacin da ka zo gidan TV mu naji ka ce idan akwai mai buƙatar taimako ya maka magana. Haka ne. To shine ne sai bari mu zo ko Allah zai sa a dace. Allah sarki. Gaskiya ne Alhaji abin da take faɗa. Ni ne Chief Accountant General na Sabana Bank, kuma na karɓi wannan matsayin ne saboda darajar kwalin da na shiga da shi. Dan da na fita da first class ne, so kwalina yana da daraja, wannan yasa na karɓi wannan matsayin na wannan Chief Accountant General a ainihin Sabana Bank. So ina da kwali mai kyau sosai gaskiya. To ai Malam Nura, wanda yake da kadara ai baya talauci. Sai Alhaji ai ni kaina ina alfahari da kwali na gaskiya. I'm very proud with my qualification Alhaji, saboda samun masu irin kwali na gaskiya a garin nan sai an tona sosai gaskiya. Malam Nura kenan. Ba wannan nake nufi ba. Ina nufin kana da kadarar da ni da kake gani a yanzu haka bani da ita. Alhaji da kake faɗa haka, ai ni Alhaji kai da kake babba a garin nan, ko ina ana faɗar ka, ana maganar ka, ya zan ni haka a ce wai ina da kadarar da baka da ita bayan waccan kuma. Na fahimci har yanzu baka gane abin da nake nufi ba. Kadarar da kake da ita ta ishe ka kai da abin da kake so kai na rayuwa. Bar ne maka uruku domin na fahimci baka gane me nake nufi ba. Akwai maganar da zamu yi ni da kai, amma zamu yi ta ni da kai ne matarka ta dan bamu guri ko kuwa zamu yi ta nan guri? Alhaji ai ni ai ba ni da hijabi da matata, so ni da ita we are intimate. Ka gane ba na ɓoye mata komai gaskiya. Komai kawai ba matsala kawai a faɗa kuma me a gabanta ai ba wata damuwa. Okay. Abinda nake so da kai zaka saka mun matarka. Zan aura. Ni kuma zan baka 50 million naira. Alhaji, what are you talking about? In saka ma matata? Ka aura? Of course. Akan naira miliyan 50? Yes. Damn it. Ta kuma kitse yana magana kina sauraron sa. Ko wace ku dai ne? Ta shi tafi. Nura. Look, Nura. Cool down. 50 million naira. It's not small money. Ya kamata ka tsaya kai tunani. Idan har kai cikakken accountant, to ka sani cewar 50 million naira ta ishe ka ka sarrafa rayuwarka yadda kake so. Za ta taimake ka a rayuwa har iya ƙarshen rayuwarka. Don haka ka yi tunani a kai. To hell with 50 million naira. To hell with it. Za ka dawo
za ka ji wannan maganar ta dinga yi maka yawo aka. 50 million naira is not small money. Amma raina maka hankali fa. Ni fa wai ni sai haka? Ni sai haka? Wannan abin da ake da haɗin bakin ki. Me ma kake cewa? Da haɗin baki na? Kin san komai akan wannan lamarin. Me kake cewa na san komai? Kaga da Allah dakata malam, dakata. Taimaka maka ne na dauke ka saboda na je na kai ka saboda ka samu aiki ko? Amma shine zaka min kasafi ka ce wai da hadin baki na? Wallahi ba san ba wannan lamarin. Dan ba da hadin bakin ki ba me yasa ana magana kike so a ci gaba da yin magana? Me yake da maka ko ka sha wani abu ne ban sani ba? Wallahi ba san ba wannan lamarin ba na ga miki. Wai ni za a yi magana kuɗi? Wanda idan ba da ban matsala da aka samu wata yanzu ni accountant general ne na kasa gaba ki daya? Allah kada a rena min hankali. Gangar jikina ke ce, kare da ke bar ni zuciyata na ce za ta yi rauniya. Ki nake so, soyayya ce, ki zanabi min yau dace, so matabbatar rayu. Ya ne suka fada zuwa kiyo da su dan baki? To ai abin da irin wannan wani dabjan wasu abubuwa haka ga sunan kai. Ni wallahi miyona ya tsinke tun kafin ma in ci wannan abincin. To Allah dan Annabi sauri ki zaba ba ta mai sauri. Ba zan iya jiran ki bane gaskiya. Gwara in fara. Kai. Ya dai? Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Amin ya Allah. Watan wannan abincin ni na rasa ma da me aka sarrafa shi irin ɗanɗano da daɗi da garɗin da yake cikinsa. Kaga, karfa ka fi samun kai. In taƙaita miki bayani. Tun da muka yi aure ki ni ban taɓa cin abinci mai daɗin na nan gidan ba. Na san dai santi kake yi. Kai. Ai kam akwai wani abu da ake cewa a samun wagi ƙwara a samun.
To ai gashi na a bayan ka gani a gefen ka kuma bayan ka ga kujera ko ina kana da waigi. Gaskiya. Kuma haka ne fa. Kai wannan lamari gaskiya. Ka san me? Shi yasa nake matakar alfahari da kai. Na san nayi dacen miji. Idan ni kwalliya za ka yi baka ce na yi kyau. Idan ni abinci ya daɗi za ka ce min ya yi kyau. Saɓanin wasu maza. Mata da yawa abinda suka rasa kenan daga wurin mazajensu. Ni kuma ba abin da na sa a gurinka. Ina matakar alfahari da haka. To ai abu ne aka ajiye shi a muhallinsa. Shi mai kyau in yi kyau dole a ce ya yi kyau. Haka zalika wacce ta iya girki kin iya girki kai daɗin girkin ne ma da kansa zai ce ma na yi daɗi baka san sanda za ka faɗa ba saboda daɗin girkin ki. Wannan lamari kai. Ai to ni dai ba abin da zan ci Allah sai dai godiya. To ina godiya sosai. Sweetheart. Lafiya na ganki kamar kina cikin damuwa haka me ke faruwa ne haka? My dear, ka san da cewa yau shekara ɗaya kenan muna zuwa gurin likitan nan. Amma ba wani bayani. Kawai ko dole abin ya dame ni. Shekara ɗaya fa kika ce. Ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. To, in dai dan shekara ɗaya ne ba a samu wani labari ba, su wannan har ya zaman to ya sa miki abin damuwa? My dear, kai ma ka san dole in damu. Saboda ka san rashin aihuwa ba ƙaramin abu bane ba. Dole abin ya dame ni. Kuma ka kalli ƙawayen wanda muka yi makaranta da su. Yanzu daga mai 'ya'ya biyu sai mai uku. To ya ni abin ba zai dame ni ba.
To shine nake ganin kamar laifin daga ni ne. Wannan ba laifi bane, matsala ce. Ki daina kuma alakanta wannan matsalar daga gare ki. Saboda babu wani wanda ya san gaibu sai Allah. So naga ni da ke ne muke zama. So bai kamata a ce idan an samu wata damuwa ba, ki ɗauke ta, ki alakanta ta da kanki ke kaɗai. Idan kuma laifin daga ni ne fa. Sai mu haƙura. Haka zalika in daga ke ɗin ne ma haka za mu haƙura mu zauna. Ita haihuwa da kike gani tana zuwa ne duba da lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙa'ide mata. Duk wani abu da kika sani a duniya zai faru ga ɗan adam ko zai yi shi kafin wannan lokacin, kan ya zo duniya Allah subhanahu wata'ala ya tsara masa dukkanin abin da zai idan ya zo duniya. So don haka idan ya zo duk abin wala yana so wala baya so bai isa ya ƙetare ba. Haka zalika haihuwa ma idan ta zo mana kullum kin hako santale da yarinya ko ba ci gane wani ko sun da rubar ɗinki ko ba haka ba. To kin gani haka nake son ga kina fara'a kina dariya, ba na son ganki cikin damuwa, kin ji ko? Domin damuwarki za ta iya saba damuwa ta. So a dai bar zancen wannan ba wani abu ne, lamari ne daga Allah, kuma Allah su ya da komai. Ƙawata, ba sai na ce miki kuma kin san halin da muke ciki. Kin san da cewa an rufe bankin Sunura, kuma gabaki ɗaya account ɗinsu shi ma an rufe. So muna cikin wani yanayi a gidan nan. Kin san zaman namiji a gida ba aiki babban matsala ne. To tun da abin nan ya faru, ni nake kula da wannan gidan. To akwai wani a gurin aikinmu sai bani katin shi sai idan ina na matsala in kira shi. To sai na tuna da shi sai na ce to bari in kira shi sai mu je da Nura. To mun je sai ya ce zai biya Nura miliyan 50. Miliyan 50? Miliyan 50. Nura ya sake ni shi kuma ya aure ni. To na rasa yadda zan bullo al'amarin, shi yasa na ce bari in kira ki bani shawara me kamata na yi. To yanzu shi Nura me yace? Kawata ki ne, ke ma kin san ba yanda za a yi Nura ya yarda da wannan lissafin nashi. Tun a gurin ma ya dinga faɗa. Tabbita. Ai ko da a ce igiyan aure a hannun mata yake. Da kuma a ce ni ce ki, wallahi tun a lokacin zan mayar mai da kayan shi. Tabbita. Ai ko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
hanyar da za ki bi ki ga kin rabu da Nura tunda dama ta zo miki. Ya rabu da shi fa kika ce. Kwarai. To ga dama ta zo miki kuma me kike jira? Za ki ci gaba da ɗaukan ɗawainiyan gidan nan a matsayinki na mace? Bayan kin san gidan haya ne? Idan kuɗinku ya ƙare fa, tattarawa za ki kenan ki bi shi can ƙauyensu? To, Allah ya kawo min mafita. Motsa zan tarwatsa ma kai. Me faru? Sajo! Sa! Arrest him! Yalla bai menene me faru? Sai shut up man! Lai gaskiya ne. Ya Allah na yi tausali da sunayen ka tsarkaka. Kuma da ana shawawa ya Allah. Ya Allah ka kubutar da Malam Jabi. Ya hankali. Domin ita hukumar 'yan sanda aiki wajen tabbatar da mai Wannan ita ce Zara a cikin watan ma na Ramadan. Wadda duk lokacin da aka ce ga ta nan dubbin mazaje suke kokarin su yi tozali da ita. Wani marasa ne ya gangancin bata wa sarauniyar gidan nan rai. Ke tsaya ki ci. Bai kamata ki zo ki kina mun wannan abun ba. Waye kai wai? Ji ne a cikin zuciyata. Kina tsananin bukatata. Wai ni me ka dauke ni irin iska ko? Ba riska na dauke ki ba. Amma ki sani na dauke ki cikakkiyar yar gala. Malam, dan Allah ka faɗa min abin da ya kawo ka, dan ni ina da abin yi. Me kika dauki zantuttuka na? Tatsuniya ko kuma ABC din yara? Allah sarki ummi Nawara. Bariki na binki amma kina masa rikon sakainar kai. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Gangar jiki, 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 gangar jiki.